ba addini bane ba addini bane. Manzo Allah bai san ma sunan carbi ba, kuma mun san cewa duk wata ibada tana da suna. Me yasa carbi bai da suna? Da haka gobe muka ganka da carbi mun san kai mai son zuciya ne, mun san kuma kai kudugun jahili ne. Ko baka san awaye ba muka ganka na jasa kiri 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 mun san kai jahili ne. Ka mata zuwa ka rike don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi, kada ka damu da waɗanda ka cewa ba a rikonta. Wayanda ka cewa ba a rikonta don ba a samun kuɗi na suka cewa ba a rikonta. Inda kuɗi aka kira yawa ga masabaka nan, ko shedan bai yi taba kamin 1983 inda an ka hito, ko shedan bai taba yin ta, amma da ana samun kuɗi ga tana ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi ne. Ko baka san awaye ba muka gan kana jasa kiri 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 mun san kai jahili ne. Ba addini bane cewa manya-manyan sabana ba su mai amfani da su ko tsakuwa ba, haka ne? Carbi ba sunna bane. Kaji daya sun yi ittifaki manzon Allah bai amfani da carbi ba, bai ma san shi ba. Da haka gobe muka ganka da carbi mun san kai mai son zuciya ne, mun san kuma kai kudugun jahili ne. Ko baka san awaye ba muka ganka na jasa kiri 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 mun san kai jahili ne. Yawa ko mu ce kai dan dariƙa ne ko dan shi'a ne, dan su ne zama shi'ar din su. Ai mai yanzu mukan gane yan dariƙa da carbi, wallahi muna ganewa. Duk wanda ga shi carbi kaya kamu guda tuta wallahi ni na sallama dan dariƙa ne kawai. In da gashi da dan kankani hakan nan ya dauki taya ya saka a kansa, wai da su wai rawani da wata alkyabba baka da dan carbi karami, wallahi ni na sallama dan shi'a ne. Ya aske gemu sunnan manzo Allah dauki taya ya sa a kansa, yana ta zara idanu da wata alkyabba. Ɗan shi'a tashan bid'a, ku bar na manzon Allah da ya tabbata ku je ku kama na shagunan ku. Allah sawwaka. To rawani ma ba sunna bane. Ya gama daga sani rawani ba sunna bane. Ado ne in ka ga dama kar kai iya katta kenan. Rawani ba sunna bane. Ka ji ko baka ji ba? Dole ho mu bayyana mutane su gane me addini ne ba addini ba. Ba na magana na sarakuna wanda ake mai turmi da mai kaho da mara kaho, ba ma shi ake magana ba da wannan. Na yan izala na ma da suke su dan bar wani reto a baya ba sunna bane. Na yan izala na ma ba sunna bane. In sun ce ado ne babu laifi su ta adon su, ba hana ado ba. Amma in ya ja kasa gezan to kun yi isbali, shi ma zama haramu. Ku duba riyadus salihina. Yawa wallahi sai mun gaya mutane gaskiya ko mun dacin ta. In ka ga dama kai, in ka ga dama kai, an dai gaya maka gaskiya. An nuna maka me sunna me ba sunna ba, an nuna maka me addini ba addini ba. Daga rawani ba addini bane. Tun kafin zuwa musulunci laraba suna rawani, da yazo kuma aka ci gaba. Kuma manzo Allah ya zauna da rawani, ya zauna ba rawani. To idan sunna ne manzo Allah in ya fara baya bari. Yawa ko abinda ma waɗansu kila suke dangana shi daga sunna, nan ma wuri ɗaya ne suka ci a wurin yaƙi, don a bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kawai shi kenan ka gane matsayin rawani. Amma a zaman gida hatta wannan tsakuwa ɗin da aka ce wace ce safiya ta ja, ai akwai malamai da yawa da suka zo sai suka ɗan yi wani. Ka mata zuwa ka rike don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi, kada ka damu da waɗanda ka cewa ba a rikonta. Wayanda ka cewa ba a rikonta don ba a samun kuɗi na suka cewa ba a rikonta. Inda kuɗi aka kira yawa ga masabaka nan, ko shedan bai yi taba kamin 1983 inda an ka hito, ko shedan bai taba yin ta, amma da ana samun kuɗi ga tana ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi ne. Dama ana da haushin izala, an rasa yadda za a yi martani sai yanzu.